Gudun zuwa kotu ta sa Adam A. Zango ya ba wa matarsa Safiya Talawa takardar saki. A kwanakin baya dai mawaƙin ya wallafa bidiyo a shafinsa na TikTok kan cewa a taimake shi ya gaji, ya dai kawo damuwan shi a posting. Bayan ga haka kuma kwanaki kaɗan sai muka ga akan cewa sun sasanta, suna kowa da kowa godiya. Kwatsam ana nan sai kuma muka ji wannan mummunan labarin. Ga dai shi nan ku ji yadda ya kasance. Yarda Junaidiya ta shirin gidan Badamasi ta zama silar rugujewar aure na 6 na Adam A. Zango da ya yi. A ƙarshe shahararren jarumi kuma mawaƙi a Kannywood Adam A. Zango ya saki matarsa Safiya Umaru Talawa watanni 5 baya da ta yi yaji sakamakon rikicin da ya addabi auren nasu. Wata kyakkyawan majiya ta kusa da Adam A. Zango ɗin ta shaida wa mujallar fim cewa jarumin ya yi sakin ne shekaran jiya ranar Litinin, inda ya aika mata da takarda a gidan iyayenta da ke birnin Kebbi, babban birnin jihar Kebbi. Dama ya taɓa sakinta tun tana amarya, amma bata kai ga komawa gida ba ya mayar da auren nasu. Saboda haka yanzu saki biyu ya tabbata, wanda ake ganin daga wannan dai magana ta ƙare. Wannan shine sakin mace ta 6 da Adam A. Zango ya aura a rayuwarsa. Wata majiya ta shaida wa wakilanmu kan cewa da farko Zango ya firgice ya ce ba zai saki Safiya ba, duk da yake ya sha alwashin ba za ta taɓa komawa gidansa ba, amma sai iyayenta suka yanke shawarar kai magana kotu domin a kashe auren. Da ya ci haka ne ya ba ta takarda domin gudun a yi fallasa, in ji majiyar. Idan kun tuna, a watan Fabrairu ne labari ya yaɗu kan rikicin da ya turnike tsakanin ma'auratan biyu ya fito fili sakamakon wani bidiyo da Adam A. Zango ya wallafa a shafinsa na TikTok kan yanayin zaman auren nasa. A bidiyo mai tsawon minti 3 ya bayyana saɓanin da ke tsakaninsa da matarsa Safiya, wanda ya yi sanadin barinta gidansa. Bidiyo na kare kai ne daga zargin da matarsa ta yi masa na kasa kulawa da gida a wani saƙon murya da ta tura ma wata mata mai suna Antifat wadda ke zama a Saudiya. Bincike da mujallar fim ta yi ta gano cewa babban abin da ya farraka ma'auratan shine soyayyar da Adam A. Zango ya yi da jarumarsa mai shirin dogon zango da ke shiryawa mai suna Asin da Asin, wato Mira Shu'aibu, wanda aka fi saninta da Junaidiya ta cikin shirin gidan Badamasi. Wata majiyar ta dai buƙaci a sakaya sunanta, ta faɗa wa mujallar fim cewa Mira ta zama silar mutuwar wannan aure ne saboda soyayyar da Adam A. Zango ya yi da ita. Saboda soyayyar da Zango ya yi da ita ce ta jawo saɓani tsakaninsa da Safiya, wanda har ya kai matar tasa ga barin gidansa da ke Kaduna ta koma birnin Kebbi. Bayan ga haka ne kuma bayan kwana biyu sai muka ga mawaƙin ya wallafa a shafinsa na Instagram, ya sa hoton Junaidiya wanda ya comment da cewa kamar yadda kuka gani, "Whosoever is trying to bring you down is already below you. Rumors are carried by haters, spread by fools and accepted by idiots." Abin da yake nufi da cewa shine duk wanda yake kokarin ya kai ta ga ƙasa, dama tun can a ƙarƙashin ki yake. Shi cece ku ce yana yaduwa ne daga makiya, kuma shashashu su suke yada shi, sannan kuma marasa hankali su suke amsan shi. Domin mu ci gaba da kawo muku shirye-shirye masu ƙayatarwa irin wannan da labarai abin da ke faruwa gida da waje, ku danna mana subscribe, ku yi liking, ku yi comment, ku yi sharing ma 'yan uwa da abokan arziki don su gani. Ku biyo mu don ci gaba da sanin yadda ya kasance. Mun gode.